Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sa'ad Ishaq wanda kuka fi sani da Gobinda, mawaƙin fina-finan Hausa, mawaƙi a masana'antar Kannywood ta shirya fina-finan Hausa daga nan gida ƙasa kuma uwa Najeriya. A ci gaba da bibiyar wannan YouTube channel nawa mai suna Sa'ad Gobinda TV 24. Insha Allah idan ana ci gaba da bibiyar wannan channel za ku rika cin karo da abubuwa kala-kala na nishadantarwa, faɗakarwa, gamsarwa har ma da bada dariya. Insha Allah wannan channel namu zai rika kawo muku waƙoƙi masu cike da shikinkimu, masu cike da kalamai na ban mamaki, kuma kalamai irin wanda ba a cika jin su ba, ko kuma in ce ba a taba jin su ba a sauran wake-wake. Wannan YouTube channel namu channel ne da zai rika kawo muku waƙoƙin aure, zai rika kawo muku waƙoƙi na tsananin shaukin soyayya, so da ƙauna ga masoya, zai rika kawo muku waƙoƙi na mashaya, zai rika kawo muku waƙoƙi na daba, na jagaliyanci, insha Allah a wannan channel, da kuma waƙe-waƙe na masu gidana na siyasa da sauransu. Idan ba za ku iya mantawa ba masu bibiyar wannan channel, ni Sa'ad Gobinda Ishaq ina da waƙoƙi birjik kuma bila adadin a duniyan nan, wadda zan kawo muku wasu kalilan daga ciki. Akwai waka da na yi wato a cikin fim mai suna ɗan kuka, wanda za ku ga wato yaro Ado Gwanja tare da Horo ɗan mama a inda suka ɓarje akan wannan waka tawa. Na san wani zai ce anya shi ne to bari in gwada muku hakan take. Abinda na yake haƙuri na yi na dama, gwada laifin da na yi kiyaye mun, na nema alfarma, abinda na yake haƙuri na yi na dama, gwada ki haƙuri ki juriya, ko na ɗan yau dariya, zan kuka da idaniya in ki kai mini hariya. Dariyar ki ƙara bani dariya take, ki ki ƙara sani yin bihi yake. Laifin da nan ki yafe mun, na nema alfarma, abinda na yi ki haƙuri na yi nadama. Na sa a daidai wannan lokaci kun gamsu kuma kun yarda. Har yanzu akwai wata waka ta wacce wasunku suna kiranta mai yawon dare, wasu kuma su ce sawwaƙe min in koma gida. Wannan waka gaskiya na zauna na nazarce ta ne duba da yanda muke ta samun matsaloli na mutuwar aurace-aurace a ƙasarmu ta Hausa, inda yanzu aure ya zama kamar bai da daraja, bai da tasiri, ba a rike aure yanda ya kamata. Yanzu za ka ga an yi aure, amma sai ka ga auren in ya daɗe shekara 2, shekara 3, wani ma ga shekara 1 jal, wanda kuma a nazari da na yi akwai abubuwa da suke faruwa. Za ka ga matanmu na wannan zamanin, na wannan lokacin, ban ce duka ba, amma gaskiya kaso 90 cikin 100 na matan da muke da su a yanzu gaskiya makwaɗaita ne. Ni ga ne ba jiyau ba, saboda menene? Saboda na gwada kuma ta faru da ni. Matan da muke da su a wannan lokacin yanzu makwaɗaita ne, sai kai wane ne, sai ka zama mai kyale-kyale, sai ka zama mai gwalangwaso, sai ka zama mai wani wasu abubuwa da za a kalla kafin a soka. Mu kuma maza sai muka ga cewa tunda mutum sai yayi kaza zaki in ka ga wacce kake so ka san baka da wannan abin da take ra'ayi, amma sai ka je ka yi kwaskwarima, taro nan da taro can, aro motar aboki wane, aro kayan wane sa, aro iPhone din wane, dan dai macen nan ta accepting da kai. To sai ta accepting da kai, sai a yi aure, kuma sai kaga auren dama ba dan Allah take son ka ba, tana son ka ne dan kaza da kaza. To sai kaga auren ba inda yaje.
kuma kai ma dama ka san ba san ka take ba, at any time kamar tarko ne ka dana, kana jiran da misali kamar ka dana wa bera ne tarko, kaga da yazo ya dungura sai karab, kai ma ka san ba dan Allah ake son ka ba, saboda ka nemo kudu da arewa gabar da yamma ka tattara a matsayin kama da kamala ta wani wadda ba Allah bai riga da ya baka wannan kamalar ba. So dama da ta faru kawai sai ka sake ta. Wasu mu kuma tsananin son rai ne gaskiya na mu maza, za a ga lokacin da mace bata san ka ba baka san ta ba, za ta tare ka za ka tare ta a hanya wancan jimana tun ba sa ta san tsayawa har ta tsaya ban lambar wayar ki kaza kaza, ka tsatsara ta ka gaya mata ƙarya da gaskiya ta aminta da kai, sai kuma ta zo gidanka sai ka billo mata da wata fuska. So dalilin kenan da yasa na tsaya ne nazari na kirkiri wannan waka da wasu ku suke ce mata mai yawon dare, wasu kuma su ce mata sauwaƙe mini in koma gida. Bari dan babu koda baiti ɗaya ne a cikin waƙar. Sauwaƙe mini in koma gida, tunda ka zama ƙaramin mai gida, ba ni ba kai har abada, tunda ka zama mai yawon dare. Daina wannan zance yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa, da ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare. To wannan ita ce waka ta mai yawon dare. Na san kuma za ku iya tuna da wata tsohuwar waka tawa mai suna Sadiya I love you. To da yawa suna tambayar wai shi Sa'ad Gobinda wai Sadiyan nan budurwarsa ce ko menene? A'a, kun san ita waka kamar labari ne na fim. Kana iya tsayawa ka zauna ka kirkiri waka kai ta zuba labarai a ciki, mai saurare idan ya ji zai ce a wannan kuma kun ji abin da ya faru da shi. So ba faruwa bane, tsarawa ne. So akwai truth life story na waka, akwai kuma creative. So wannan waka kawai na yi amfani da kalmar Sadiya ne na sa a cikin wannan waka, wadda kuma na tabbatar na sha samun waya daga mata masu suna Sadiya bila adadin suna godiya, kasancewar ko ba da kai ake ba aka yi abu da sunanka za ka ji daɗi. Sadiya I love you, Govinda I love you, yau ba ni da lafiya kin satan zuciya, yaushe zaki biya kirar Najeriya. Sadiya I love you. Gaskiya ne. Za ku iya tuna da wani fim na babbar yarinya, fim ɗin babbar yarinya, inda za ku ga inna wato Hadiza Gabon take fama da kataniya da su Gundura da ɗan Dolo duk suna santa, su ɗan wadan nan mai kwalilan kai Rara shi ma yana santa, su ɗan Gwari duk suna santa. So wannan waka ita ma tana daga cikin waƙoƙi na da na yi a cikin fim ɗin babbar yarinya. In za ku iya tunawa akwai inda shi da Gundura ya zo yake son Hadiza Gabon, bari ku ji baitin da ya yi. Ni ne Gundura zo ki so ni baby kyankyawa, idan har ba ke garin gaba na san kowa, ki bani haɗin kai su wuce karki mani yawa, zan cashe na da gwargwaje ta hobi nake zo mu je in shirya akwati na a ɗaura mana aure. Madalla so waƙoƙi zai ga su don kuma waɗannan waƙoƙi da nake ta baku labarinsu, insha Allahu za ku ganni nan gaba tare da duk wacce na rera wannan waka da ita. Akasari waƙoƙi na gaskiya na fi da jaruma Fati Khalil. Kar ku ji na ce jaruma, wannan an ce jaruma zai ɗauka kamar actress wacce take fim, ita ba fim take ba, ita ma jaruma ce haziƙa a ɓangaren rera waƙoƙi. To gaskiya na fi yin duk waƙe-waƙe na da Fati Khalil, domin gaskiya ba dai abin da za mu ce da Fati Khalil, duk wani mawaƙi ya san halacci da mutunci da kamala da wasa da dariya da farar irin na jaruma kuma mawaƙiya wato Hajiya Fatima Khalil, Allah ya ƙara basira. To nan gaba insha Allah za ku rika gani na a duk wasu waƙoƙi da na yi da ita, to za ku gan mu kuma ga ta a gefe da makirfon, ga na a gefe da makirfon, ga wanda ya kiɗan waƙar, insha Allahu za mu rika kawo muku su, kamar waƙar Ibro gari zafi ma ita ta min anshi. Yau za na kwashe kaya na Ibro na bar mahaifata, mahukuntan garin ma ba sa san su gana kulla sana'ar komai. Na san kun tuna da wannan waƙar ma. Sannan akwai waƙa da na yi mai suna Sankarau
ya kama ku. A yau na ce ya kama ni, ita ta mun amshi. Wayoni ya Allah ni iburu na riga kafin ciwon zafi, dokar maganin ban karya ba ga hinsan kalau ya kama ku. Insha Allah nan gaba za ku ci gaba da gani na da duk wata wacce ne waka da ita. Sannan da muku albishir din akwai wani sabon bidiyo na wata sabuwar waka da na yi a wannan shekara 2021, wadda ita kuma wannan waka na yi ta ne da jaruma wato Kairat. Kairat ba bakuwa bace a gare ku, sannan muryarta ita ma ba bakuwa bace a gare ku. Lakanin da nema wannan waka ko kuma in ce sunan wannan waka shine na shiga uku. Na shiga uku shine sunan wannan waka. Sannan kun bibiyi wannan channel kun yi sacin kun duba, za ku ga inna na dan yi video montage na wakar, amma ba really video ba, na yi video montage ne na wakar, ma'ana audio ne na wakar da kuma hoto na akai. To nan ba da dadewa ba za ku samu wannan waka. Sannan duk mai bukata audio na wakar zai iya sauke wannan wakar idan yana da application da yake converting video to audio, so sai yayi converting ɗinta ya sauke ta. Ina da yakinin za ta taya shi nishadi, kuma in kai ma abincin soyayya ne ko ka yi wata soyayya a baya ta baka wahala to na san wannan waka za ta kwantar maka da hankali. Ni Sa'ad Gobinda, gaskiya an ce yaban kai jahilci, amma bari in ɗanɗana. Ni da kuke gani na ba ni da girman kai, ina da sauƙin ra'ayi, a shirye nake in amshi gayyatar ku ta aure ne. Zan kwashi yara na da mahaukatan kayan kiɗa na zamani, sifiku sai an rasa inda za a aje su, masu buga zuciya, masu buga kirji, masu amo, masu cika kunne, insha Allah dan zuwa in kawata muku bikin auren ku, kuma ko a ina ne zan je. Sannan ga wanda yake buƙatar waka ta ra'ayi tsakanin masoyiyarsa da masoyin shi, saboda soyayya ta ƙara danko, ta ƙara cip ta ƙara daidai, a shirye nake cikin farashi mai rahusa in sanyaya muku rai. Kusan waka fa tana da wani sirri, waka tana da wani sirri, tana haɗa dankon ƙauna tsakanin masoyi da masoyiya. Saboda haka a shirye nake da faranta ran masoyi da masoyiyar shi, bazawari da bazawararta, da wasu dukkanin bukukuwa da kuka sani ina amsa gayyata. Sannan zan ba ku a wata namba da za ku iya tuntuɓar manaja na idan kuna bukata ku yi magana da shi insha Allah. 080 38 37 79 94. Ni ne naku Sa'ad Ishaq Gobinda insha Allah. Ina yi muku fata alkhairi masoya.